yanzu me amfanin faɗan nan? Ka duba abin da ka ja ma kanka. An tura miki, an turo min Maris. La ilaha illa anta. Ban ma san addu'an da zan yi ba. Me nake ciki, me nake gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Allahumma ajini fi masirati. Ha! Kun gan ko? Wallahi ku kiyaye sayyada Sadiya Haruna. Kun gani ko? Wallahi in zama muku ishara. Ina karkarwa yanzu haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun gani ko? Kun gani ko? Kun gani ko? Masu kwakulon aibun wani? Kun gani ko? I am innocent. My mind is free. Da kowa tsakani da Allah nake zama da zuciya ɗaya. A ce mun ni ce ‘yar madugo, a je a kwakulo bidiyon update ɗin wata a ce ni ne yanzu me wannan bidiyon da nake gani. Baba Muhammad, ashe dariyankan da kake nan ba a banza ba. Baba Muhammad, kafana yana karkarwa. Kun gani ko? Akwai kayan Ubangijin da ba ka isa ka taɓa ka zauna lafiya ba. Alhamdulillah. Allah shi ne, dama ni shi na kawo. Shi ne wallahi. Shalele, kin ga abin da na gani? Na gani. Har ya bude baki? Wallahi na gani. Baba ma gani. Za ka fi duba. Baba sai kin yi zoomin ma fa. Ni fa ban gani ba. Baba kai gani fa wallahi. Baba kai fa da mu. Hassan kenan. Hassan to shi kenan Hassan faya. Baba da Allah faka. Dan gagarar. Baba Muhammad. Mami. Daga Mami na ce a daga ta kuma. Ya Allah. Shalili dama haka Hassana take ba mu sani ba? Kin ga ta yi zukuɗin. Mutum ɗaya ya bayar da kwasaɗi ko gayan. Ni ban gani ba. Na yi shiyar muku da baki ɗin ku. Bari in sauka a ɗauko shi. Ta. Subhanallah. Mama na jikinta fa yayi sanyi fa. Kin ga wani bakin takashi kuwa la ilaha illallah ma. Filta yake sa mata kashin shi. Wallahi filta yake wa duwawun shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wai ta ina za ka ga kai ma abin da ba nuna duwawun shi yake maka ce filta. Kai filta yake wa duwawun nake ga miki ke baki gani bane mu muka saki objectin ai. Wanda zai taba sayyada wallahi duk wanda ya taba sayyada wallahi tallahi shi ma bai bacci. Ba mu barin shi. Na yi posting an blocking mu wani account na wallahi tallahi asalin bidiyon zai saku. Zai shiga uku wallahi kin ga inda wani babban wani gardi ke sukuwa kan shayi. Wallahi jejen gardi ne ke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun ba kyan gani wallahi. Yana ke kika fa sauka. Wallahi sayyada in dai akan ki ne sai dai rai ya halici daga Baba Muhammad a taimaka a turo min dan Allah updates. Daga 1,000 wallahi har miliyan in dai har mutum zai ci mutuncin ki wallahi sai mun ga mutuncin shi ma. Na you go tayawo. Muna mu ba sharri gaskiya ne bil haƙƙi tsakani da Allah muke yi. Sayyada. Kuma sayyada kin san ina ne wannan abu? Magana zan tura mai ta DM. Sayyada kin san wani gari ne wannan? Munafikai zan tura muku. Wallahi a Abuja ne ashe zuwa Abuja da ake zuwa ake nan ashe abun da ake zuwa a Abuja kenan. Da wani balagaggen inyamuri. Kuɗi aka biya aka je aka ɗauko shi wallahi irin shi babban tantiri. Daidai wajen siyan 17 national, wajen siyan iPhone 17 national kuɗin da aka bashi 200,000. Ka kasa magana.
Allah na tuba kafe ni a Abuja akwai shekin da zai zo yayi abu ba mu samo shi bane. Zan zo Abuja wihu. Ashe zuwa. Ihu yake sa ihu. Ni kun gane ne? Ba kin gane ne? Kun gane ne, Maris? Forget about the updates. I'm asking myself, who is me? Wallahi kafin Allah ne. Kafin Allah wallahi Sara da sassaka bai hana gamji ta huwa. Who is Wallahi. me exactly? What message God want to pass through me? I don't want to get it. Maris, tun ina karama fa in ka taɓa ni,